wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan komai ya zafi daga Allah ne, kai komai ya zafi daga Allah ne, mu roƙi ina mu yi sassauta. Lallai ba ana kai shaye-shaye ba. Hai baban wani shaye-shaye baba. Awa kai baka daina cin goro ba kuma gana cewa daina shaye-shaye. Ka san abun ai ba zai yi wa baba. Oke, ba za ka daina shaye-shaye ba sai na ce na daina cin goro. A baba wannan rake ne ballan mun A bada. gora ne wallahi, ka san yanzu barayi sun yawa lafiya. Yake ana kishi saboda na fitowa kuɗi a gangan. Wai da mun gora ce ni na mata kallon rake na ganta da ba ke bane ai kai illa da ke da nake so ka an dame ni da sata illa da kaki dan suwa. Kai da nake so Salamu alaikum wa alaikum. Wai da mun baba na ma sata. Ni mana, bi ma wani ma shiga nan. Ka san barayi ne sun tsane ni ban san me yasa ba dazu ma barawo ma ya shigo an kama shi yanzu ma ina ga kamar ɗaya shiga ka san wani abu Wai baba kana nufin wanda ya wuce nan barawo ne. barawo ne mana ai jira nake yanzu ka san wani abu da wannan duk wanda ya fito kamace bare shiga Ba matsala ba za a wanke shi kakka da mu ba za a wanke shi. Ai kamar wani ne ya fito kwa. Barawon ne ko baban ne? Kai naga kaman ai baba ne wannan ai. Naga kaman baba. Kai barawo ne wannan. Yadda aka yi barawo. Kai ba kwane. Idan wannan ne farkon ziyarar ku wannan tasha, kar ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora a wannan tasha.